wannan application ba da kyau ba sai ma ka gwada gani. Dan haka ka tsaya nuna ma wannan application mai matukar muhimmanci, musamman idan kai comedian na ko mai ɗaukar labarai ko mai yin bidiyo irin wanda kamera tana gefe shi ko shi na gefe. Wannan application naku ne. Da farko dai ka yi share, ka yi like, sannan ka yi partage domin yan uwa yan abokan arziki su masu isa wannan application. Kuma ka tsaya kalla har ƙarshe zan sama suna application kai da kama za ka yi teleshirye shi. Idan ka yi teleshirye shi ka zo kada ka zo ga min cin commentaire ya ka ga application kin. Application na mai matuƙar muhimmanci, kowa zai yi alfaharin aiki da shi. Ga ƙaramin misali, haka kun ga wannan waya, kun gani ta nan ga ikanan kinta an kashe. Haka kuma tana aiki ne. Application shi na bidiyo ne. Application na bidiyo saboda masu ɗauka. Idan kana so ka tura wani sako ko wani labari ba ka son kowa ya gane kana bidiyo, kana kai haka da sallaka kana nan ka ɗauka bidiyo ma ba kowa ya gane ka ɗauka bidiyo ba. Ku ba gani hakan da kun gani tana nan tana bidiyo ne. Domin haka idan kana son ka samu wannan sunan wannan application zan sama shi na samun wannan bidiyo nan.